raudayi aljanna muna kallon gata kasa amma idan an sa mutum za ta juya ta zama hall cikin hall aljanna ya za yi kabari ya juya ya zama hall aljanna aikin da wannan bawan Allah yayi ne ashe ya kamata kai ma kai kokari bawan Allah kai ma kowa lokaci kana aiki idan mutuwan yazo lokacin sai kaga in an sa karami mu muna kallo rami ne amma sai juya ya zama maka dausayi cikin dausayin aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wani kabari ko muna kallon shi rami amma da an sa mutum sai ya juya ya zama rami ne cikin ramin mukan wuta ya sai kabari ya juya ya zama ramin wuta ya fito ga aikin da me shi yayi saboda shi bayan Allah mutuwa dai bai da magani maganin mutuwa duka shine aiki na kiri akwai wani hadisi mai sawo da manzo Allah ya magana a cikin hadisi manzo Allah ka wasu guntayen kalma manzo Allah ya ce mustariun wa mustara'un minhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mustariun akwai wani shi ya huta ma'ana shi kenan manzo Allah ya ce ya huta wani kuma manzo Allah ya ce mustara'un minhu an huta gabarin sa kaga wannan kalma guntayen nan sahabbai sun tambayi manzo Allah ya yi musu bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zama mustari'un wanda ya huta shine bawa wanda ya rayu duniya yayi ayyukansa na kirki ya bi Allah daidai wa daidai shi ran da mutuwa ya zo dauke shi kaman da mutuwa ya dauke malamin mun nan shi ya huta gabarin musiba na duniya ba ciwo ba tashi hankali ba light bill ba water bill shi ya huta za shi gida ne na hutu ya je huta manzo Allah kuma ya ce mustara'un minhu wanda kuma aka huta gabarin sa shine mugun mutum wanda shi ya zauna duniya ba bin Allah ba zaman lafiya da mutane yana shiga hakkoki na mutane ne shi ran da ya mutu manzo Allah ya ce an huta gabarin sa a cikin hadisi manzo Allah ya ce ata dabbobi ata itace da ke wannan unguwa ma sun huta gabarin musiba wannan mutum to saboda shi bayan Allah malam dai ya tunte gashi ana mai shaida ana mai shaida kuma kowa ya san hadisin nan na wajabat wani ya mutu an shaida na kirki ya kirki manzo Allah ya ce wajabat da aka tambaye shi manzo Allah ya ce me aljanna ta wajaba saboda shi malam ba tantama tunda dai wannan gane ayyukan sa mun gani ai masa shaida abin da yake yi kenan dole ne mu ce wajabat malam aljanna ta wajaba gare shi dan sauran ni da kai bawo Allah mu ma yanda zamu yi mu ma idan mutuwan ta zo mu ma sai zama hutu gare mu idan mun yi wannan to lokacin ne mu muka ci amfanin rayuwar mu na duniya saboda bayan Allah su mutuwa idan ta zo musu muke cikin bacin rai kafin ya mutu malaika ya dauki rai an gwada masa inda za shi ya zauna cikin aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin kirki ranar mutuwar sa in yana kwance ko ina yake kallo yana gani malaiku ne kuma na rama malaiku na kirki malaiku da zai gane su ya ji dadi ba malaiku za su zo da sifa mai ban tsoro ba sai gane su ya ji dadi in sun ga alaman damuwa tare da shi suna ce mai kada ka damu kada ka bata rai ba yara ka bari baya ba Allah ya kula da su inda za ka ba kana tsoro ba kaka ji tsoro alheri ke wara saboda me ya bi Allah ya zama mutumin kirki ko ina ya duba shi da malaiku ne suna masa bishara har kafin a dauke ransa in an dauke ran kuma za ka yi kaman da malai gaya mana dazu za ka yi ne a ala'il liyin ran za a wuce da shi saman farko Allah zai sa ma ran nan wani kanshi yana tashi in an kai sama na farko duk alitta sama na farko sai sun tambaya ran wane ne wannan kuma a gaya musu ran wane ne dan wani unguwa kaza aka sama na biyu har a je gaban al'arshi saboda shi bayan Allah mu yi ayyukan kirki mu
muyi ayyukan kirki idan muyi ayyukan kirki to mutu wannan da ake ce ba magani idan ya zo mana zaka ga mun samu hutu mu je mu samu gidan aljanna saboda shi mallan Allah sa ya huta abinda na fari kada ko shi za mu takaita nan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to muna godiya kwarai manazirin mu malamin mu mallan Yakub Allah ya kara aski laidin yanzu babban yayan mu malamin mu madan Sakura shi ne yace wai cikin maganan malam yace wai kabari ya zama kamar ho shi ne yace to wai kai ba mu kun mamaki ka duba ti 4 inches ana iya gwada ba kamar da yi ciki duka wuri da kana son to wannan garu da misali ne na duniya da ke gwada muna rayuwa to shi yace kabari da kuke ganin shi kanta ya zama ho kai ba mu kun mamaki sabe mala ya muna sabu da kwarai yaro ya ga ya muna idan mutum na famba na aka doke sa a ga kai kabari duti ya re tsara ila wannan za ka ci amma ta fita da jikunta ya da da ya fa sure da surata shi da dan uwa musu ya ruka ko kuma ya don su ba kin kabari ba me yadda a ce shi da baban su kwana cikin wannan kabari dole ke komo za su komo gida ashe wannan na nuna muna me zai fiye mu cikin kabari ne shine ayyukan mu na cikin ashe yau duk duniya da muke fata su fari ka sha kai ya kamata mu kokari mu sauya dole duniyan nan cikin rayuwar mu na duniya da kuma cikin gaban mu da Allah a gidan lahira domin dole ne mu nemi kudi a cikin rayuwar mu na duniya domin ne da Allah ya yi bala a cikin duniya hasana